أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa ta mu take kawowa ta Almabruk TV. Za mu bayani akan abubuwan da alamomi waɗanda suke tabbatar da cewa idan har mutum bai ɗauki mataki ba ko bai mai da hankali ba a azzakarinsa ko kuma al'aurarsa za ta iya mutuwa. Akwai alamomi da za mu iya kawowa a yanzu wanda ya kamata dukkan wani ɗan adam da yake fama ko babba ko yaro ko tsoho ne ko mai mata ko mara mata, idan ya ji wannan ya kamata ya tabbatar ma da kansa mataki. Abu na farko, akwai fitsari. Idan har mutum ya zamanto yana fitsari yana jin zafi, so alama ce ta cewa ba lafiya lau yake ba, kuma wannan al'amari ya shafi gabansa ne ko kuma ya shafi azzakarinsa. Abu na biyu, akwai fitar jini a lokacin da ake yin fitsari. Abu na uku, akwai fitan farin ruwa a lokacin da mutum ya yi yunƙurin yin bahaya ko kuma ya zo yana yin fitsarin bayan ya gama ya ji wannan. Abu na hudu, akwai noƙewa na al'aura. Gaban mutum zai ji yana zuƙewa yana komawa ciki. Abu na hudunsu shine daidai gabanin sallah asubahi mutum ya yi bacci ko ina ya koma inda yake. Dukkan wani mai lafiya ko da yaro ne wanda yake ɗan shekara ɗaya, in Allah ya so ya yarda a wannan lokaci idan dai har zai tashi da safe zai ga gaban shi a miƙe. Wannan tabbatan cewa mutum lafiyar shi kalau kenan. Idan har ya zamanto kai baka ganin haka ko baka jin haka, to ya kamata ka ɗauki mataki. Sannan abu na biyar, dukkan wani abin da yake na al'ada ko na ɗabi'a wanda yake tayar da namiji sha'awa, kai karo da shi amma ba zai motsa maka sha'awa ba, alama ce ta baka da lafiya. Abu na shida wanda yake shine na ƙarshe da zan iya kawowa shine anxiety ko kuma a ce depression. Baƙin ciki da damuwa yana ɗauke sha'awa kwata-kwata, gaba ɗaya kwata-kwata al'aurar mutum ba za ta motsa ba. A madadin ya nemi maganin da abin da ya janyo mishi wancan baƙin cikin da damuwar ya samu lafiya, sai ya je yana neman maganin da zai ɗaga ta. To ko me za a yi ba za ta ɗaga ba, saboda abu alaƙarta da ƙwaƙwalwa ne. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawowa. Ga masu buƙatar magani daga gare mu za su iya kiran lambobin wayar mu, ko waɗanda suke neman ƙarin bayani ko sanin abubuwan da muke aiwatarwa duk za su iya kira, muna maraba da su. Idan har wannan shine kallonka na farko, ka yi subscribing ka kuma yi sharing. Za ka danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen da muke kawowa a koda yaushe. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.